Yaya kuwa jama'an gari, mai gari ya aiko ni, ya kuma ya aiko ni domin in sanar muku cewa ya ku shigo mutane gida babu sallama haka. Ke me za mu samu a gidan nan? Kai ka isa ma isha dunkuli kananun marasa kunya. Yanzu nan zai harka za ta zo. Neman in kwashi rabona a biya ta kuɗi yanzu nan a bata cash da tafi in kuma kai ma a tare da mata ka tu. kuna fitsaya. Wannan dan sholi ne, me ya faru? Wallahi Allah bai ko bera ban taba gajewa ko bera balle mutum dan adam. To shikenan zan je ofishin zan yi bincike. Ina ruwan haka ce mai kayan nan da Allah. Allah ya isa. Masu bacci da ido daya. Ku ne dai magada annabawa. Alhamdulillah, ai hankali ya bata sai hankali ya je dawo da shi. Abubuwan da ake a garin nan ya riga ya ishe ni, ya kai ni makura, ya kai ni bango. Kai Malam Ahmadu, da kai ake ta shiga ya kai sallama. A gaban mai gari kake fa. Ya addabi kowa shige ɗan iska. Maza mutanen gari mata da maza da ƙananan yara a killace su kasu fito daga gidaje. Matasan garin nan zarata su fito su biyo garin nan namu kariya saboda bala'in nan da itin karo mu.